kai babbuge bugu akai kuna ƙara kiba rashin bugu kuna ramiya ya ki ciki wai kai in na faɗa ma da ake ciki ai baka yare wallahi kana iya mutuwa yau kai ba ga kaya na ba shin ko ta ya za ka yi wallahi ni Niger zan koma Niger wallahi Niger zan koma to lahiya kasar ka ta Najeriya kasa ta Najeriya ka ni bar ma danganta da ita wallahi ta ci wuta babu sauki babu raguwa shugabanni sun azo mana wuta sai sun kai ƙarshen mu ni ba malam mulkin ga gare mu hiki mulkin ga gare mu hiki mu yan arewa ba mu yan arewa amma lalura ta zama mu yan arewa tashi hankali a kashe nan mare lokacin can kwanakin shekarun baya yaƙi ba sai dai a gani ga TV bai an kunna ma to yanzu ga gidan ka ban ma sai dai ka gani ga TV yana tashi yanzu ga lalura ta zama mana duk abin da ta zama kuma wai mu ala dole sai an kashe arewa wallahi yin Allah muke ni gaskiya arewa ba ta kasuwa a ubangiji Allah ya kawo muna shugaba na gari wanda don ni yanzu ban ji an ce wanda zai tsaya wanda nake alamu yana aika da hukuma ka ta kwantar da hankalinka bari in baka sha ai yanzu Najeriya ko kuma in ci yan arewa mun hidda mai kishin ko wani na kuma baba Atiku turakin Adamawa ya ga dawa turakin Adamawa mai wa mutun kyauta ya mutu kware don imani yawa yana mutane kyauta ina da aboki wanda yayi mu kyauta kadan ya rage mutu Allah ya sahi mana kyautan nan mu mutu shin ya dawo again yana nan takara zai ta shugaban ƙasa Najeriya. Allah ga wani lokaci yayi Atiku yana nan 2023 lokaci yayi ashi Atiku lokaci yayi kuma shi za mu zaba ya arewa yanzu kai Atiku ko ba shi na ba ai ko na aika da gobe aka mu ta ma faɗa ta ma faɗi dan mu ba mu santa yan arewa mu talaka mun riga mun gane mu na aka zalunta dan ba mu da ƙari ko to in ba tsoro ba ma mutum hebar sa security gani to wai sa escort ba ne wallahi sai na ciki da mu wai ko in saurara da tahiyar gawai ka saurara ha gani ta kwanda insha Allah 2023 ba ga hiti yanzu watan nawa muke yanzu saura nawa a ware zabe yan watanni kalilan nan ko ka kwantar da hankalinka komai zai je daidai Allah ya sa Atiku yana nan shi za mu zaba turakin Adamawa amin jaha Najeriya ga gaba amin Allah ya bashi Muhammad ya bashi ikon yi mana adalci amin don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amin Allah ya da domin ni wagga magana da kai min kuɗin da zan na Niger da su zan baka rabin su insha Allah ka je a gyara gidanka don wallahi farin ciki na ka to min da emergency nake na sani wallahi don muna hama da magidancin da aka saka babu wanda ba emergency muna hama da muburkatu sawai yan kai shugaba ya azama lalura yan kasuwa sun azama yan kasuwan nan wallahi laihin su yan kasuwan nan ba kowa na haganin Allah da Annabi ba bari in kai ka yan kasuwa ka gane cewa lamarin nan nasu su ma akwai munafunci cikin su akwai laihin su akwai laihin gwamnati laihin su alal misali yanzu ga bajab gashi nan boza da aka ce mai na kabu shekaran jiya ne ga wani ya je ya so shi kamin sallar ka wani so shi 100 mashin guda ba jirgin sama ba jirgin sama ai babu mai isa ne duk Najeriya wallah kana jiko sai ai haɗaka da wata ƙasa kana jiko yanzu ga kuma bayan sallar ga wai kuma na ji wai an ƙara so wai 450 wani shege na ƙara mai 50 din nan ba yan Najeriya ba yan kasuwan nan na wallah can India ba can aka yi ne ba can ina lahi alo ake wallah a ce wai ya ƙara tsada can kamfanin Mahajira ka san na taɓa leƙa India Mahajira farnahi can nahi karoge shantana yi kuci nahi chalo fatake Allahu akbar ai na shiga India sai Indiyanci na ko a kaja Indiyanci na Allahu akbar kabila ai can kamfanin nan abinda mashin din nan ka hitowa yan kalilan na sai su to su ninka mikin ba ninki gaskiya Allah ka isan mana amin Allah ka isan mana daidai gwargwado Allah ka saurara da ta yanda to na yi hata Allah kama mika mai ita gida to shikenan don ni na ma rikice wallahi sai yayi Allah ya dawo da kai lafiya kuma san yaya bari ka bari da ita kawai Allah ya gyara